kuka sani mu ne dai so ayan young artist entertainment kai subscriber duniyar fikira wallahi ka kai sai ka ga labaru da yawa wani abu ne yake faruwa kamar yadda kuka sani an kauye ma cewa suke za su birthday wannan ne muka ga ya kamata su wannan ya aki da mu ba ba gaskiya ba mu ne dai zuwa mu kai ina godiya nake yawa billahi dani shine muka samo yawa mu ma namu kek din zamu zo mu yanka shi na ga muku mu ne dai zuwa mu Masha Allah. Abu to dai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yawa. Masha Allah. Yanzu cikin ikon Allah za mu yanka kek. Masha Allah. Yawa za mu yanka kek. Yan ati za ta yi birthday. Za mu yanka kek. Kowa ya san na mai birthday. Birthday din nan ba ƙarya. Na gaske ne wannan. Sai da kenan. Ba a taba kek mai tsadar wannan ba. Mun san da duniya. Happy birthday. Sai shafa maka ma. Sai an shafa maka. Za mu yanka kek. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday.